Shin wake da iko da tafkin Chadi? Turkashi muna roƙon ku yi share din wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshe domin ku ji irin tarin matsalolin da tafkin na Chadi yake ci gaba da fuskanta, musamman yadda 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya suka mamaye yankin. Masana tsaro sun bayyana cewa ƙasashe hudu da suke kewaye da tafkin Chadin da za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su fatattaki waɗannan 'yan ta'adda lalle da an samu sauƙi. Sun kuma bayyana wasu dabaru da hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen zaman da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya suke yi a yankin. Tafkin Chadi yanki ne da ya haɗa ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi, sai dai kuma ana ganin yanzu yankin ya zama mafakar 'yan ta'adda. A kwanakin baya babban hafsan sojin ruwan Najeriya Vice Admiral Idi Abbas ya kai ziyara tafkin Chadin, inda ya tabbatar da cewa dakarun sojin ƙasar na zafafa ƙoƙarin tsare tafkin da hanyoyin ruwan da ke kusa. Shi ma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ya yi kira da a samu haɗin gwiwar na tsaro domin kaddamar da hare-haren kan maboyar 'yan Boko Haram a tafkin, wanda ya ce nan ne mafakar 'yan ta'adda. Masana lamuran tsaro irin su barista Audu Bulama Bukarti sun bayyana muhimmancin tabbatar da tsaro a yankin. Barista Bukarti ya shaida BBC cewa 'yan Boko Haram da kuma 'yan ISWAP ba wai kawai sun mayar da tafkin Chadin wajen buya bane, a'a a nan ne sai kai hare-hare. Tafkin na ba su damar gudanar da abubuwa da dama waɗanda idan har aka kwace ikon yankin daga wajensu to dukkanin abubuwan da suke ba za su yi ba, in ji shi. Tsokacin masanin ke nuna cewa babu tabbas kan ikon tafkin, wanda ya haɗa ƙasashen Najeriya da Chadi da Nijar da kuma Kamaru. Tafkin ya zama tamkar maɓoyarsu, suna abin da suka ga dama a ciki, amma duk da haka idan gwamnatin Najeriya ta yi abin da ya dace tsaf za ta karɓe ikon tafkin da ke ɓangaren ta, in ji Bukarti. Yadda 'yan ta'adda ke amfani da tafkin Chadi, kasancewar ruwa albarka ne ga ɗan adam, don haka akwai albarkatu a ciki. Dr. Bukarti ya ce 'yan ta'adda da ke yankin suna yin abubuwa kamar amfani da ruwa da ke tafkin Chadin wajen shigo da makamai da kayan abinci da sauran kayan masarufi da ma mai da dai sauran bukatunsu. Suna kuma amfani da albarkatun tafkin Chadi wajen noma domin suna da manyan gonaki, suna kuma kamun kifi duk a wajen, har ma suna ba masunta dama su ma su yi sannan su biya su haraji, in ji shi. Ya ƙara da cewa tafkin Chadi waje ne mai surkuki sosai, wato akwai duhun bishiyoyi a wajen, sannan ga rashin kyawun hanya, kuma 'yan Boko Haram duk sun dasa bama-bamai wanda su kaɗai ne suka san inda suka sanya su. Idan kamar jami'an tsaro suka shiga ciki sai sun yi a hankali, idan ba haka babban ya tashi da su, a cewarsa. Masanin tsaron ya ce gwamnatin Najeriya da jami'an tsaron da ake da su sun fi ƙarfin 'yan Boko Haram nesa ba kusa ba. Lallai ne a samu dabarun da za a bi domin zuba sojojin ƙasa wanda su ne za su jagoranci aikin tabbatar da tsaro a tafkin, sannan sai a samu sojojin sama da na ruwa su taimaka musu. Ta haka ne za a iya yakar 'yan Boko Haram a kwato tafkin na Chadi. Ya ce hanya ta biyu da za a iya kwato tafkin daga wajen 'yan ta'adda ita ce a haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙasashen da tafkin ya shiga ciki domin kwato shi idan har ana son samun galaba. To muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da kai baya waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu gayar babu dalili ko kuma kama su domin kuɗin, wato karɓar kuɗin fansa. Muna kuma kira ga ƙasashen da suke kewaye da tafkin Chadi kamar Najeriya, Nijar da Kamaru da Chadi da su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa sun fatattaki 'yan ta'adda da masu tayar da kai baya wanda suke ci gaba da yin mafaka da yankin.